Assalamu alaikum ‘yan uwa masu albarka. A yau darasinmu na yau sabo ne kar wanda ya jima mutane suna so a koya shi to ba a koya shi ba a YouTube. Shi ne wannan channel mai albarka ta yi da shi dai za ta kawo muku ta koya muku. Hanya ce wanda ya kamata duk wanda yake amfani da WhatsApp ya kamata a ce ya santa. Sabida an jima mutane suna so su san wannan ko in ce su yi maganin matsala wannan tasu. To ba san ba yanda za a yi. To yau za mu kawo muku shi. Insha Allah ku biyo mu har ƙarshen bidiyon ku ga yanda ya kasance. Kafin mu ci gaba, don Allah ka zo ka danna mu abonné kuma ka danna yar ƙararrawa kuma ka yi liking. Bayan ka yi liking ka tura 'yan uwanka don su ma su amfana da wannan bidiyon. Na gode. Da farko dai zan yi bayanin yanda ake goge message wanda message ɗin da ka tura wa mutum tsakaninka da kai da shi. A da can YouTube sun kawo wannan abun nan wanda da ka tura wa mutum message instantaneous ko in ce simultaneous kana iya goge message ɗin surplus. Me in ya jima ba ka iya goge shi ko wancan ya ɗau minti guda ba ka iya goge sai dai ka goge ya kanka da kanka. Me shi wancan message ɗin yana nan gurin shi. To yau darasinmu zan koya muku yanda za ka goge message wanda ka tura ko ya kai shekara 10 ne. Insha Allah ku biyo mu cikin bidiyon namu ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko dai na san mutane matsaloli wannan suna damun su kuma suna jiran yaya ne za a yi, saboda wani lokacin za ka yi error kuma ka rasa ya ne za ka yi ka goge shi kuma message ɗin ya jima ko ka goge daga gurin ka can shi yana da shi. To ni dai na sani da fari in dai message bai wuce ba in minute ka tura shi. Yanzu message ɗin da ina iya na yanzu gashi nan za ka ga gwada mana Supprimer pour toi annulé Supprimer pour tous wanda message ɗin da na yake nan na yanzu. To in dai message ya jima ma kamar example can sama kaga tun wajen lesson comment ne in ka diba ka gani. To yanzu in na danna shi in ce in yi Supprimer gwada mun da Supprimer pour moi seul kenan kun ga message ya jima. Kamar yanda na ce muku message ɗin ya jima to ko ya kai shekara guda yanzu kana iya goge shi. To yaya ne za a yi? Yanzu example nan kuna gani nan wanda mun yi message da shi ya kusan lesson comment 2020 wajen inar sankant. To yanzu yaya ne zan yi don in goge message ɗin har wajen shi? Yanzu cikin parameter zan shiga yanzu cikin notification application a wata wayar kuma application za ka gani. Sai ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka gashi nan in ka danna WhatsApp wannan haka gashi sai ka zo nan inda za ka sa force pour arrêter. Yanzu su dole sai ka kashe connection ɗinka sai ka zo wannan gurin force arrêter sai ka sa OK. Yanzu kenan ka yi arrêter shi force sama shi WhatsApp ɗin. Yanzu bayan nan sai ka koma yanzu sai ka zo ka nemo wajen reglage na date da heure. Wajen reglage na date da heure in ma ka rasa shi sai ka zo can sama in ma ka rasa sai ka zo nan sama ka rubuta date da heure. Yanzu kana ganin reglage ɗin ya fito ma. Amma in irin nawa ne kai portable ɗin irin tawa ce gashi nan ni deja nan wajen system ne yake sai ka shige shi. In ka shige shi zai baka haka gashi nan sai ka danna yanzu in haka yake reglage automatic sai ka yi decoration shi yanzu zai baka wannan date da heure don ka yi reglen wancan abun nan ɗin. To yanzu bari mu sa na date ɗin wajen lesson comment 2020 sai ka sa 5 man 2020 yanzu za ka canza wa portable ɗinka heure ne kwa. Yanzu sai mu zo kuma can inar sankant sai ka zo hallo ka sa inar sankant kama yanda wancan yake. Yanzu mun sa shi inar sankant haka example. Yanzu sai mu dawo mu shigo cikin WhatsApp ɗinmu. Bayan ka ƙare wannan sai ka bar shi haka mu dawo mu shigo cikin WhatsApp ɗinmu. Yanzu bari ku gani mu yi ƙoƙarin da za mu goge. Kun gani nan yanzu ya dawo lesson comment 2020 kuma inar sankant a can daga can sama. Yanzu
yanzu bari mu kokari ku gani mu goge ku gani yanda zai bada. Yanzu kun gani ya sa Supprimer, Annuler ou bien Supprimer pour tous. Kun gani kawai abin da ake so da kai ka yi kokari ka rike date in da r in da kuka yi message da mutum ko ya kai shekara 10 kana iya goge message wannan daga gare ka daga wajen shi gaba ɗaya. Wannan hanyar za ta taimaka ma sosai don ka yi Supprimer tsohon message ko in ce tsohon foto da ka tura wani ko wani document wanda na sirrin ne kuma ba ka so shi ya ci gaba da gwada shi tana ko ya ci amanar ka yana gwada mutane. To wannan hanyar za ka bi za ka iya gogewa ko bidiyo ne ko foto ne ko document ne kuma ko message ekiri ne ba tare da ku danna mana abonné kuma ku danna 'yar ƙararrawa kuma ku yi lakin bayan lakin ku raba jama'a don su amfana da bidiyon mu. Ƙarshen bidiyon mu jama'a mun gode.